Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya sha alwashin inganta harkokin lafiya da sauƙaƙa farashin kayayyakin masarufi da kuma samar da rayuwa mai daɗi da samar da ayyukan yi ga matasa a Jamhuriyar Nijar. A cikin saƙon da ya gabatar, shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ya fara da godewa Allah Subhanahu wa ta'ala tare da yin godiya ga al'ummar Jamhuriyar Nijar bisa haɗin kai da suke bawa wannan gwamnati da tafiyar tasa. Abdurrahman Chani ya jinjina wa al'ummar Nijar kasancewar yadda suka fito ƙwansu da kwarkwata wajen goya masa baya tare da nuna wa duniya cewar suna tare da shi a lokacin da duniya ta shiga fara shirin nuna wa duniya cewar al'ummar Nijar ba sa tare da wannan juyin mulki da aka yi. Sai ga al'ummar Nijar ɗin sun fito ƙwansu da kwarkwata inda suka rinƙa gudanar da tarurruka na wayar da kan al'ummar duniya da kuma nuna wa duniya cewar suna tare da juyin mulkin da aka yi. Abdurrahman Chani ya jinjina wa al'ummar Jamhuriyar Nijar inda daga ƙarshe ya yi musu alƙawari tare da shan alwashin cewar insha Allahu ba zai ba su kunya ba, kuma in Allah ya yarda za a samar da ayyukan yi ga matasa, za kuma inganta asibiti da magunguna, za kuma inganta makarantu da 'ya'yan talaka za su je su koyi karatu. Sannan an ba ma shugaban ƙasar shawara kan cewar kamata ya yi a inganta karatu ɓangaren musamman ma ɓangaren addini, inda yanzu haka aka rubuta ma shugaban wannan wasiƙa tare da kuma jan hankalin shugaban akan cewar da a daina amfani da takarda ta kuɗi wato na saifa, sannan kuma a daina amfani da yaren Faransa a Jamhuriyar Nijar. Har yanzu dai ana ci gaba da aika ma da shugaban takardu na shawarwari inda ya bayyana cewar yana gani kuma insha Allahu suna kan dubawa tare da tantancewa. A dai kwanan nan an ɗan samu mutane da dama da suka rinƙa fitowa suna bayyana ra'ayoyinsu tare da yin kira ga shugaba Abdurrahman Chani akan ya duba ɓangaren koyarwar addinin musulunci a kuma shigar da ita cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. Sannan kuma waɗansu sun ja hankalin shugaban wajen daina yin amfani da yaren Faransanci. A gefe guda waɗansu kuma sun jawo hankalin shugaban da a gaggauta canza takardar kuɗi ta sefa a samarwa da Nijar kuɗinta mai cin gashin kanta. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Sannan idan kuna da shawara ko ƙorafi ko kuma wani saƙo da kuke so a isar muku ta wannan tasha, ku tura mana shi ta hanyar WhatsApp ɗinmu. Insha Allahu za mu ɗora domin isar da saƙonku da kuma shawarwarinku. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, ya cika ma Abdurrahman Chani burin shi na ganin ya ceto ƙasa kamar yadda suka kafa kwamitin ceton ƙasa na CNSP.